To ga takaitattun labaran tare da ni Kabir Basiru Fulatan. Shugaban hukumar daƙile yaɗuwar cututtuka ta ƙasa NCDC Jadin Idris ya bayyana cewa mutum 14,237 ne suka kamu da cutar kwalara, kuma cutar ta yi sanadiyar mutuwar mutane aƙalla 378 a jihohi 35 ciki har da birnin tarayya Abuja, yayin da yara 'yan shekara 5 su ne suka fi kamuwa da cutar a Najeriya. Ya ce jihohin Borno, Adamawa, Jigawa, Yobe da Kano sun fi fama da yaɗuwar cututtuka a wannan shekarar sakamakon ambaliyar ruwan da aka samu a cikin jihohin. Cutar farankama, sankarau, zazzabin lasa na daga cikin cututtukan da aka fi fama da su a Najeriya bayan cutar kwalara a wannan shekarar. To a nan kuma hukumar abinci da bunƙasa aikin noma ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Najeriya ta tafka asarar tan 55,629 na abinci saboda ambaliyar ruwa. Ƙididdigar da hukumar ta fitar ta nuna cewa asarar kayan abincin da aka tafka a Najeriya a bana ta isa a ciyar da mutum miliyan 8.5 har na tsawon wata 6. Mataimakin shugaban hukumar a Najeriya Salisu Muhammad ya ce ɗumamar yanayi da hauhawar farashi da matsalar tsaro da kuma taɓarɓarewar tattalin arziki na daga cikin abubuwan da suka addabi ɓangaren noma a Najeriya a cikin wannan shekarar. Yayin da ake fama da tashin farashin kayan abinci, hukumomi a jamhuriyar Nijar sun sanar da haramta fitar da shinkafa da sauran kayan abinci daga ƙasar. Matakin hana fitar da kayan abinci daga ƙasar zuwa wasu ƙasashen bai shafi makwabtan ƙasashen ba kamar su Burkina Faso da kuma Mali. A cikin wata sanarwa da aka fitar ta ce shugaban gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ya ce ɗaukan matakin ne domin kare kayan abinci da ke cikin kasuwanni tare da tabbatar da wadatar abincin ga jama'a. To ana muka kawo ƙarshen takaitattun labaran namu, an jima kaɗan muna tafe da cikakkun su, amma kafin nan za ku iya kasancewa a www.indaranka.com ko kuma a shafin na Facebook, Twitter, Instagram, amma da YouTube channel a Indaranka TV. Sunana Kabir Basiru Fulatan nake cewa mu huta lafiya.